Piyota, ka sha ka daina jin ishi, piyota. Kamar mutumin ke. A gida ku sai piyota. Yawa, nawa ne piyota? Kai da tsada fa. Nawa. Kawo mana. Kana rena mutane wa yau. Nawa ne kuɗin ka? Biyar ko? Biyar. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Ba shi 15. Ka tsaya ka. Kamar ragi ka ba shi 15. Nake ba wani bokon nan Na ka ci waya ban gane ba. Ba mi wani bokon nan ba. A oda ake yi? Kala jaki da kiki na. Irin su ne masu zama a bayanci a baya. 17. Dubu nawa? Ina zuwa. Wa kudin ruwanku 17,700 su. 34,000 ruwan zamzam muka sha? Kalle shi ba. Ba zamzam bane Ka to sai ku sha. Kai. Aka ga mutane mai ban zamana. 17,700 ba barawo. 17,700. Jama'a la ilaha illallah. Ruwa na suka sha. 17,000 wannan abu. 17,000. Kai gora 100. Yau sai zama haka. Tsaya. Guga nawa suka sha? Ruwa biyu suka sha. Wai ka ce mai gida 17,000. Na mutane wa mana. A dare nun wa karamin talaka. Wai ka ce wai abin da kai. Kuje zan biya muku. Kai ya kake haka? Duka wanda suka sha. Abin ya tsada. Ai ruwa ne. Ba zai wuce naira 50 bai. 34,000. Ta me? 17,000. Ina ji sai dan in tara ma duka ni. Kai mai gida wallahi sai ka san janwuyanci na? Ka san janwuyanci na? Shi na lalace haka. Wallahi sai ka ban 30,000. Yaran nan ka ja maka. Baka san janwuyanci. Iglesia, Na mai gida. todos de play, Wallahi sai ka